awwal darasin farko shafin soyayya duka na buɗo. Darasin awwal darasin farko shafin soyayya duka na buɗo. Waye iya soyayya bai koyar ba, ko a gasar soyayya bai kayar ba. Ita daɗin soyayya ba a nunar ba, don ita soyayya har ana gado. Ya kauna ya iya soyayya mai hasashe, wannan yana gun samari. Mun fi iya kauna, mun fi iya soyayya, ko a gasa wani muke ce tun daure. Da cika baki dole ta san naki, tun da maza ne ya furta su tun farko. Muna da kawaici ko so zai hana mu yin barci, zamu rike shi ba ma iya yin farce ba. Zancen da ake yi a kurumce, na iya hirar da ake yi da kwatance, na iya girkin da ake ci da kalace, na kuma san soyayya sirrinta na buɗo.